Allah mabuwayi da murnar cikar ku shekara 65. BBC sai ku gode Allah mabuwayi da murnar cikar ku shekara 65. Ya Allah wahidin sarki mai dare da rana, taimakon min ya Allah sama ƙara suna. Kai ka bani baiwar waka nake ta wakila, in yabi tashar duniya BBC da bakina. Domin su waye Kano ne suke ta labarai, ci gaba da kun samu mu muna ta saurare. Sai kun kankaɗe kun tace kun yi shi wawware, BBC Hausa London mu da ku muke fare. BBC ce gare mu lamba ɗaya a duniya. BBC gwana a London kin zamo kashin miya. Al'umma maza da mata ke kaɗai suke ta bibiya, don su samu labarin nan naku na gaskiya. Ke kaɗai muke tabe ko ina kin yo gurbi, mun riga kun riƙe rabi. BBC mai furta kai ne kin zamo idan gani, ina Allah na yo murnar shekara 65. Ilahu gwani rabuwa idan mai kowa da komai da bamun abaitin BBC zan tayawa. Murnar shekara 65 da kafawa, tashar nan ta duniya wacce kamar su baiwa. Wajen yada shirye-shirye a yare na kowa, alfanun kunne ji gani na idanuwa. Kin hikima za ku wallafa ku gamsar da kowa. BBC addu'ar mu Allah ya daɗe ku baiwa. Aiko aina kake kana samun sakonan su, labari na gaskiya shi ne zantukan su. Ba rashawa da danna haƙi daga ayyukan su, dan baiwa ina addu'a Allah sako haka. BBC kin yi fice birni har ma ƙauyen nan, da labarin duniya kika zo mu ma mun natsa tiran nan. Sakonnin abin burgewa daɗi sun shiga kunnen nan, Allah ƙara girman matsayi ku yi dadewa. Kuna da ƙwararrun ma'aikata da kulawa, da zakakuran 'yan jarida sun kwarewa, sanin makamar aiki tsaba gazawa. BBC sha'ai